wallahi dole he na kira manajan banki. Ya za in kai kuɗi zunzurutu har naira miliyan 30 a ce mun a zauna a mun wani ba daidai ba, ƙarya ne wallahi. Allah wallahi ƙarya ne. Har wayan ma tana dawowa. Yawwa hello manaja. Barka da wannan lokaci, ya gida ya aiki. Ya aka ji da jama'a. Yawwa manaja, maganar miliyan 30 din nan fa na riga na kawo miliyan 30, ana ta mun yawo da hankali wai ba za a cikin fom ba sai na kawo next of kin. Ni kuma na riga na faɗa ma ba da wani next of kin fa. Ya za a yi mun haka? Ba fa ƙananan kuɗaɗe ba ne, miliyan 30 ba nan kusa bace ba fa. Allah wallahi. Excuse sir. Excuse. San shi ba kuma wallahi an cike mun. Next of kin. Excuse, kana ji na? Yawwa ina zuwa ne ba ko zan kira ka. Wannan kuɗi ne babana ya bani ya ce in kai banki. Sai na je kana maganar iya ne ka gane? Shine me zai hana kai ka gaje ni? Na duk kuɗaɗe ne? Miliyan 100? A ba ka da matsala wallahi. Ai dai kuɗi ne ai alhamdulillah. La ilaha illallah. Miliyan 100 ba yaro. A karka da mu zan gaje ka. Yaro, dan Allah dan annabawan Allah ka bada kuɗin nan. Dan Allah dan annabi ka bada. Ni ba ban san shi ba. Wani irin baka san shi ba. To fi sabilillahi in ban da ma rainin hankali ka dube ka abu dan kuyat ka zo ka ci wannan danka ne? Wallahi ɗana ne. In tafi? Ni wannan tsiri haihuwa ce uwar ka ta mu. Wanda yara ka zai mun ni zai yaudara yanzu. Ka yi fada yaudare ka. Ga ta zama a nan bara zan dai.